Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A bidiyon mu na yau zan nuna mana bambancin wallet a Trust Wallet. A Trust Wallet idan aka ce ka ɗauko wallet ɗinka za ka ga yadda za a yi ka ɗauko wallet ɗinka a Trust Wallet. Yadda za a yi misali ga hinan na shigo Trust Wallet ɗina sai a ce ana so in ɗauko TRX. Da an ga TRX zan ɗauko ga hinan sai in yi kiliki akan TRX sai in yi kiliki akan reserve. Bayan na yi kiliki akan reserve ga nan inda aka sa copy sai in kiliki kun gani copy address yana nuna min na yi copy address. To idan aka ce in ɗauko USDT BIP20 kun gani ina da USDT ga hinan USDT amma USDT BIP20 ne ko sai in ɗauko shi kun gani da na shiga nan ga hinan USDT BIP20. To misali idan aka ce in ɗauko USDT TR to ya zan yi sai in koma nan add token sai in zaka nan in sa misali USDT kun gani na sa USDT bari ma mu sa USDT kawai mu gani yawwa kun ga USDT can BIP20 a sama ko to ku tsaya ga wancan shi kuma sai an yi searching ya gashi USDT ERC20 kun gani gashi yanzu sai ka zaka nan ka kunna shi inda wanga abun ka kunna shi sai ka yi kiliki akan shi sai ka kwafo shi ka to da shi haka nan na aka yin shi. To misali wancan da aka ce in kwafo misali aka ce in kwafo USDT ina sai in yi haka kun gani na yi kwafin in shi. To ya aka ce in shi cikin wani ya ce in yi paste misali zan yi paste cikin Chrome browser cikin Binance ita misali zan sa shi cikin Binance ita to ga yadda zan nan yawwa bayan ya paste ina ya bada kamar haka kun gane ko yanzu me zan shi nan inda aka sa inda na sa wallet misali haka wallet kun gani na yi kiliki akan wallet ko sai in yi da yan guntayen dalolin ga bayan na yi kiliki akan su kun gani an sa deposit an sa withdraw misali sai in yi kiliki akan withdraw na yi kiliki akan withdraw haka sai in gani USDT ko to bayan na sa USDT na yi kiliki akan USDT shi da nake sai in yi withdraw in yi hakan ga bayan na haka in na saka nan sai in yi paste wancan link da na kwafo sai in dawo nan kun ga inda aka sa no talk gashi sai in yi kiliki nan haka shikenan sai in dabo BNB Smart Chain BIP20 dama BIP20 muka ɗauko kun gani ya yi match amma da a ce muka BIP20 aka ce in ɗauko sai na saka na ɗauko wannan za ta ce mini this address does not match kun gani amma bari in sa wanda yake match shikenan ya bada nan ga sai in saka in rubuta adadin abin da nake so in yi withdraw shikenan kawai haka ne ake gano wallet cikin ake ɗauko wallet. Sannan daga Binance idan zan ɗauko wallet ina misali daga Binance ya ta buɗe min kamar haka ya zan kawai sai in zo in kiliki akan deposit bayan na yi kiliki akan deposit sai in nemi USDT ina in USDT zan sakawa idan aka ce BIP20 ake so sai in ɗauki BIP20 idan aka ce ERC20 ake so Ethereum ka gani sai in zaka nan ɗauki Ethereum da na zaka nan ɗauke shi in zaka nan ga no talk na select in no talk misali BIP20 sai in jira kaɗan ga wallet in ya hito kun gani sai in yi copy na shi bayan na yi copy na shi sai in je shi ma exactly in yi paste shi inda aka tamban in sa wallet ina. Na gode a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda ake creating Binance da ma sauransu.